sojin faransa da annan walam da ku bar su ta yamai ku yi duk abin da za ku yi ku hana musu zuwa yamai. Wannan aikin kun yi shi, mun gode mun gode mun gode, Allah shi muku albarka. Bayan waɗanda ke son kawo hari da waɗanda ke sa su kawo hari sun ga abin da suke nema baya faruwa, abin da suke so baya yiwa, sun ga ba ta gyara su kuma ba su iyawa ne, don ba su iyawa ne a basu ba. Sai aka komo bisan sasantawa, shi ne bisan zancen sasantawa sai aka ceto sojin harin suniya su yi ta yi zuwa inda za su, sai suka yarda za su tahiya, amma aka ba da sharuɗa da yawa. Shi ne sai muka komo nan walam zauwa ta biyu, mu yi muku godiya da ƙoƙarin da kun yi, don in hari wannan ba a kawo shi ba, da an san da in an kawo shi waɗanda sun kashi ba su ita, kuma waɗanda a ƙauye waɗanda ake son aiki da su don su je su kama su ma ba su ita, ba su iya ma hituwa da inda suke don su zo su yi, kuma wannan aikin ku ne kun kai shi. Sai muka zo mu gaya muku to an yi yarjejeniya, an yarda bisan su tahi, amma ga yadda za su tahiya. Sai sojin mu sun rake su, shi ya samu kaza ta biyu, mu gaya muku ga yadda an kai, ga yadda za a yi don ku bar su yanzu su tahi, saboda akwai sojin mu da ke rake su. To yau komo da mun kai shi ne mu ce muku mun gode mun gode mun gode, kuma wanda ya turo mu gaya muku mu ce muku mun gode shi ne President du Conseil General Abdurrahman Tani, chef d'État du Niger, shi ne shugaban ƙasar Niger. Shi ne ya ce muna bakin abin da mun kai, bakin abin da walam ta yi, mutanen walam mu zo, in ba mu zaka muka yi musu godiya ba, ba mu kyauta ba. Ga mawarin da mun ka zo mu ce muku mun gode mun gode mun gode, yana muku godiya kwarai da gaske bisa kokarin da kun kai, dan yau zaman da ake babu sojin faransa ko ɗaya a walam. Bayan godiya da Kanale Ibro Basharu ya yi wa waɗannan al'ummomi na gundumar Walam, ya ƙara da cewa wato wannan ƙoƙari da suka yi ba wai wato jami'an tsaro kaɗai ne suka yi ma ba, sun yi ma al'ummar jamhuriyar Nijar baki ɗaya. Kuma ƙoƙari wannan da kun kai ba mu kaɗai ba ne kun kai ma, ba mu ba kun kai ma, kowa da kowa an kai ma, ƙasar Nijar an kai ma. Shi ne muka zo mu ce muku bancin sojin haran sun dai kun san ba da son su ne sun ka tai ba, tilasta musu ne an kai suka tafi. To wanda ka tilasta ma ya yi abu da kai tsammanin ya yi shi kuma yana barin ka lahiya, ba su da niyyar su bar mu hakanan, ba su da niyyar su bar mu lahiya. Don hakanan ne ku buɗe idanunku, ku buɗe kunnuwanku da kyau don ku ji abinda ake gai, don ku ji abin da ke faruwa, kuma ku ga abin da ke faruwa, ku gaya mu soji waɗanda annan kusa, ku ce musu gashi kun ga abu kaza wuri kaza, ko kun ji abu kaza wuri kaza, don a kare ku, a kare dukiyarku, a kare mutuncinku, a kare ba su shirin barin mu lahiya. Amma mu da Allah mun karbi gara, mun san da duk abin da sun kai sai abin da Allah ya yarda kadai za a yi faruwa, kuma Allah mun dogara gare shi, mun yarda da abin da zai yi muna, mun san da ba ta yiwuwa abin da za a yi muna ya zama na kwarai ba. Kenan ko ni sun ka kulla insha Allah, Allah yana warware shi.